Babbar Kotun Tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja, ƙarƙashin Mai Shari'a Jude Ouagbouze, ta bayar da sammacin kama tsohuwar Ministar Jin ƙai ta Najeriya, Sadiya Umar Faruk, da kuma Babban Sakataren Ma'aikatar Bashir Nura Alƙali, bisa zargin badakalar kuɗi. Kotun ta bayar da wannan umarni ne a ranar Alhamis, 16 ga watan Afrilun shekarar 2026. bayan waɗanda ake tuhuma sun gaza bayyana a gaban kotu domin a gurfanar da su, sai dai wanda ake tuhuma na uku, Sani Nafi'u Muhammad, shi kaɗai ne ya halarci zaman kotun a wannan rana. Hukumar EFCC ce dai ta shigar da ƙara kan mutanen uku bisa tuhume-tuhume guda 21 da suka haɗa da cin amanar aiki, amfani da muƙami ba daidai ba, bayar da kwangila ta haramtacciyar hanya, da kuma karkatar da kuɗaɗen gwamnati da suka kai dala miliyan 1.3 da kuma naira miliyan 746. A cewar tuhumar ta farko, ana zargin Sadiya Faruk da kuma alƙali da karkatar da dala miliyan 1.3 da aka baiwa kamfanin Visual ICT Limited, wanda ya kamata a mayarwa ma'aikatar a matsayin kuɗin da suka wuce ƙima da aka biya a ƙarƙashin shirin National Social Safety Net Coordinating Office (NASCO). Lauyan masu ƙara, Rotimi Jacobs SAN, ya shaidawa kotu cewa an shigar da ƙarar tun ranar 15 ga watan Disambar shekarar 2025, amma an gaza gurfanar da waɗanda ake tuhumar biyu na farko saboda ba a same su ba. Ya ƙara da cewa tsohuwar ministar ta nemi izinin tafiya Saudiya domin duba lafiyarta a shekarar 2024, inda aka miƙa mata fasfo ɗinta, amma har zuwa yanzu ba ta mayar da shi ba, kuma babu wata takardar shaidar magani da aka gabatarwa hukumar EFCC. Sai dai lauyan Sadiya Faruk ɗin, Abdul Ibrahim SAN, ya bayyana cewa rashin lafiyar wadda yake karewa ta hana halartar kotun, yana mai roƙon kotu ta ba shi makonni 6 domin gabatar da ita. A yanke hukuncin da ya yi, Mai Shari'a Ouagbouze ya amince da buƙatar EFCC, inda ya bayar da sammacin kama Sadiya Faruk da alƙali, tare da ɗage shari'ar zuwa ranar 18 ga watan Mayu.